Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, an uwa masu albarka. Ka yaɗa wannan bidiyo domin ko mu tarayya da kai a cikin wannan aiki na alkhairi. In kuma farkon shigowanka kenan, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin daga haka ne daga mun ɗaura sabon bidiyo to nan take YouTube za ta sanar da kai cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Uwa kada ka manta, muna watan Ramadana, wannan wata mai albarka. Ka baiwa mutane buɗe baki, ma'ana ka ba su abinci da za su buɗe baki da shi, domin kuwa ya tabbata kai ma za ka samu lada kwatankwacin ayyukan da suka yi na wani. Sannan ɗan uwa ka duƙufa wajen ƙoƙarin yin addu'o'i da za ka yi wa kanka da kuma 'yan uwanka musulmai gabaki ɗaya, domin duk sanda ka yi wa ɗan uwanka musulmi wata addu'a ko kuma wani fatan alkhairi, to fa kai ma fa haka mala'iku suke maka wannan addu'a, sukan ce Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa wa ɗan uwanka. Kuma ɗan uwa, watan Ramadan wata ne na karanta alƙur'ani, ka yawaita karanta alƙur'ani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita karanta alƙur'ani domin zai zo ranar lahira yana ceton masu karanta shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.